والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Muna muku marhaba da zuwa wannan masallaci mai albarka domin sauraron wannan muhadara da wa'azi na yau wanda hamshakin malami Malam Dr. Abdalla Gadan Kaya limamin masallacin Usman bin Affan dake Gadan Kaya a birnin Kano zai gabatar mana. Malam Abdalla da safe ya gabatar da muhadara kwatankwaciyar wannan ta mata, kuma yayi bulala, yayi bulala ga mata da ya dan tabo maza. To wala Allah ina ga wannan bulala ta dare kuma za ta zama akan maza. To haka muna fata Malam Abdullahi ya samu wa'azi irin wannan. Gaskiya wa'azin sa alhamdulillah, kuma abubuwa na sauyawa musamman irin wannan zamani da muke ciki, musamman matsaloli da ake samu na gefen mata. Yana cikin muhadaran nan yau na ga wani clip da aka tura na wata mata da ta kashe mijinta. Na je ɗaurin aure sai na ce uban yaron ma na san shi shine professor zaga na wani sanan sun dan koyi university dan shi ne matarsa ta hayo hayan zara ta kattai suka zo suka makale a gidansa. Yana shigowa suka rike shi tace gashi nan, matar da bakinta tace gashi nan, suka kama shi ita da kanta ta caka masa wuka ta kashe shi. To kaga irin wannan zamani muna sauraron irin waɗannan wa'azozi da mata ke sha, amma duk da haka irin waɗannan matsaloli kuma duka wai akan kishi. Zai mata kishi ya shine sanadiyar wannan al'amari. To da haka Abdullahi da mai buƙatar tarihi in aka ce za a arrafa shi sai dai a ƙara ta'kidin abin. Allah ya saka masa da alkhairi tare da shi, kamar da kuke gani gefen dama akwai Dr. Sa'a Jabir Sani mai hula, haka nan kuma nan gefe na akwai Malam Alkasim Umar Hotoro wanda shi ma yana da muhadararsa ta gobe ta Kasimiya, sunan shi Kasim, kuma mai ciya ma dan zamansa shi ma Kasim. Daga wadararsa Kasimiya insha Allah za a yi ta gobe, amma kafin nan insha Allah za mu saurari wannan muhadara da ta tara mu anan ba tare da na ci mana lokaci da yawa ba. Dama lokaci ya riga ya tafi, zan mika abin magana ga mai gabatarwa Dr. Abdullahi Gadan Kaya ya ci gaba da wannan. Malam tafaddal mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وديا تبتا ga Allah tabaraka wataala da cikin kaddarawarsa da kuma ainihin wato kulawarsa yayi mana arzikin haduwa a wannan masallaci mai albarka, babban masallaci, sabon masallaci da aka bude shi kwanan nan, masallacin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda dan uwa shi malami Dr. Muhammad Sani yake jagoranta shi da sauran yan uwa masu taimaka masa. Na farko ina ce wa yan uwa, musamman mutanen wannan unguwa, amfanuwa ko ribatuwa, ina ce ku murna da Allah ya muku arzikin samun wannan masallaci a cikin ku. Masallaci ya kai masallaci kwarai. Allah ya bada lada, ya bada ikon kulawa da shi. Ina godiya ta musamman wa manyan malamai dama da hauni na da suke tare da ni, wanda muke tare a wannan wuri dan zama dan lokaci gajere da zamu saurari fadakarwa da za ta taimake mu gaba daya. Kuma ina fatan Allah ya ba mu ikon amfanuwa da abin da za mu ci. Abin da nake so na yi magana a kai a takaice shine alaƙar iyaye da 'ya'yansu.
babin kyautatawa ko kuma cutarwa ko munantawa ko muzantawa wal iyadu billah. Kar ku manta yana daga cikin abubuwa masu muhimmancin gaske a rayuwa shine kulawa da iyaye. Dukkan mu gaba ɗayan mu abu alfari ne gare mu cewa mun fito ta hanyar aure kuma kowa da iyayensa. To dole ne kuma a shari'a mutum yayi kokari ya gane me ya kamata yayi wa iyayensa, me iyayensa ya kamata su yi masa. Ana samun matsaloli na fandarewa, matsaloli na rashin kyautawa, matsaloli na rashin jin tausayi tsakanin iyaye da iyayensu, musamman cutarwar da iyaye suke yi wa iyaye. Shari'a ta wajabta mana mu bi iyayenmu mu kyautata musu kuma mu yi musu ihsani, haƙiƙanin kyautatawa. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya yabi masu kyautatawa iyayensu, kuma musulunci ya himmata da harkar iyaye, himmatuwa ta gaske. Allah ya sanya bin iyaye, yi wa iyaye da'a yana daga cikin afdalul qurbat, abubuwan da ake samun kusanci zuwa ga Allah mafiya falala shine bin iyaye da kyautata musu. Kuma Allah ya hana a saba musu ko a cutar da su. Allah ya tsananta hukunci akan haka, kamar yadda ayoyi sun zo masu tarin yawa da ba za mu iya faɗansu a wannan zama ba, har kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo da ba za mu iya bayaninsu gaba ɗaya ba. Allah ya wajabta, dole ne ba alfarma ba ce ka taimaki iyayenka ka bi su kai musu da'a. Kada wani ya ɗauka cewa bin iyayensa alfarma ne ya yi musu ko kyautata musu alfarma ne ya yi musu. Kuma su bin iyaye matsalar in ba a bi su ba, to kai ma naka ƴaƴan ba za su bi ka ba. Kuma duk mutum mai mutunci mai daraja to yana ganin mutuncin iyayensa, yana kuma ganin darajar iyayensa. Musulmi suke ko ba musulmi ba, suna da haƙƙi na ka kyautata musu saboda su ne sababin shigowarka wannan duniya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah yana faɗa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsanan, shine mahallu shahid, wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā واغفر لهما وان لهما هما هما da yake fada ana nufin baba da mama. جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم اعلم بما في نفوسكم ان تكونوا صالحين فانه كان للاوابين غفورا وآت ذا القربى سوما دنجي نكس حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا ان المبذرين كانوا اخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وبنجي يا بام قايدو جي اتشوانا آية سننيا جي سورة الإسراء للي أكيو تتاوى إياي للي أمتم تاسو للي أكيما تاسو. إذن الله يقدر جرمايا حدو دكاي دسو سنزو جرمانسو تباع دكا مستطاوى باع اتشوى دمي باع اتشوى كش كما يدلام يبياني أكن لمري إياي هكولي أكي دسو دادي كوبا مدادي. Addu'a ake Allah raba mu da iyayenmu lami lafiya. Dan tajruba yau da gobe ta tabbatar duk mutumin da ya mutu ko ya bari iyayensa suka mutu ba su rabu lafiya ba, to shi ma haka yana shiga cikin matsaloli masu tarin yawa da ba zai iya samun maganinsu ba saboda bai zauna lafiya da iyayensa ba. Allah tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa ya yi bayanin annabawa daga cikin annabawan Allah duka sai ya yabe su cewa masu bin iyayensu ne. Na farko wannan ayoyi da muka karanta cikin suratul Isra'i, Allah yana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Al-Qur'ani, ya kafa masa wannan dokoki kuma mu aka wajabta mana muni a gaya musu zance mai taushi wa kullahuma qawlan karima, a shimfiɗa musu fiffike na jin kai da tausayi, minar rahma, ana so ɗaya ji tausayin iyayensa.
kai jin kai ga iyayenka. Kaga galibin abin da aka fi sani shine babba ya tausaya wa na ƙasa. Amma da aka zo maganar iyaye sai aka ce mutun ya shimfida musu janahan zulli minar rahmati, saboda tsufa yana kama iyaye karayu da su, to ka tausaya musu kuma ka rinka yi musu addu'a wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Mai ta'limi yace duk mutumin da ya idan da sallah bai yi wa iyayensa addu'a ba a cikin sallah guda daya, lalle ya munanta, lalle bai kyauta ba. Allah ya yaba annabawa, annabi na farko daga cikin annabawan da Allah ya yaba annabi Yahya. Allah ya yi bayani cewa shi mutum ne mai bin iyayensa, barran biwalidaihi muti'an lahuma. Ya annabi Yahya mai bin iyaye ne, mai yi wa iyayensa da'a ne. Annabi Yahya bai zama mutum mai girman kai mutakabbir ba dangane da bin iyayensa, sannan kuma da ya musu da'a da kyautata musu, bai saba musu ba kwata-kwata. Annabi Yahya, Allah ya taimake shi ya zauna lafiya da iyayensa. Kaga wannan wani annabi ne daga cikin annabawan da suka gabata, amma saboda kyawun aikinsa shari'a ta musulunci ta kawo mana a Qur'ani ake mana bayanin ga irin yadda ya rayu da iyayensa. Ya Yahya khudil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma as-sabiyya wa hanana min ladunna wa zaka wa kana taqiyya. Sai Allah ya ce wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Mahallu shahid da Allah ya ce wa hanana min ladunna wa zaka wa kana taqiyya wa barran bi walidayhi, mai bin iyayensa ne annabi Yahya. Kuma Allah ya yabe shi ya ce bai zama mai girman kai mai saban Allah ba. In ka zo kan annabi Isa, shi ma Allah ya yi bayani dangane da biyayyar da ya wa mahaifiyarsa. Allah ya ba da labari yadda shi annabi Isa yake faɗa a cikin suratu Maryam, qala inni abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa assalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haqq alladhi fihi yamtaruna ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Mahallu shahid a cikin ayar, bayan Allah ya jero bayani akan shi annabi Isa, shi din bawan Allah ne ba Allah bane ba, saboda wasu suna cewa shi Allah ne kuma suna cewa dan Allah ne. Yace Allah ya sanya ni in zama da ne mai albarka, mubarakan aina ma kuntu, sannan Allah ya yi min wasiya da in rinka yin sallah. Ashe annabi Isa ma an ce sallah, me yasa kiristoci ba sa sallah? Wa ausani bis salati waz zakati, da ba da zakka duka Allah ya masa wasiya. Matukar yana raye, umarni ne wannan wasiya din, dole yayi. Sannan kuma yace Allah ya umarce ni in zama wa barran bi walidati, mai yin da'a wa mahaifiyata. Mahaifiya yake da ita tunda an haife shi ba tare da uba ba, da haka ya bi ta ya mata da'a, Allah ya yabe shi. Haka Abdullahi ibn Mas'ud yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yace wai ya Rasulullah ayyul a'mali ahabbu ila Allah, wai wani aiki ne fi soyuwa zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Hadisi Imam al-Bukhari, wani aiki ne fi soyuwa a wajen Allah? Ku ji tambaya ye, wani aiki ne fi soyuwa a gurin Allah? Manzon Allah ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokaci. Sannan ya dade cewa sai me? Sai annabi ya ce shi birrul walidaini, bin iyaye. Mutum ya bi iyayensa shine abu na biyu bayan sallah, to kuma mutum ya bi iyayensa. Sai ya ce kuma me? Sai ya ce sannan jihadi saboda Allah. To kaga a ce a wannan jeran hadisi na Abdullahi ibn Mas'ud, hatta jihadi bai kai bin iyaye ba, matsayi da daraja a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Abu Huraira shi ma ya ruwaito, kuma yadda Imam al-Hakim ya ruwaito hadisi a cikin al-Mustadrak nasa, hadisi na 7258. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa hadisi ne hasanun li ghairihi, yakunu hasanan li ghairihi inda shima'i turuqihi, lokacin da ya harhadu da wasu. Asalinsa da'ifi ne, amma tunda an samu wasu da yawa sun zo sai suka karfafe shi, cewa ku kiyaye dangane da matan mutane, sai kuma matan ku su kiyaye. Iffu an nisa'in nasi, ku kiyaye ta'addanci ga matan mutane, neman matan mutane, zance da matan mutane,
kebanta da matan mutane kamar yadda wasu yau suke yi zina da matar makoci zina da matar aboki hira da matar wani a wayarka kana chatting da matar wani haramun ne wannan cin mutuncin wani ne kuma cin mutuncin shari'a ne daka ku kiyaye dangane da matan mutane kuma na kuma tan zasu ainihin kiyaye sannan ku yi biyayya wa iyayenku ku musu da'a shine muhallu shahid ku bi iyayenku ku musu da'a kuma na ku iyayen ƴaƴan zasu yi muku da'a su bi ku shari'a ce da ya bi ubansa shari'a ne da ya bi uwarsa musulunci ne wannan saba wa wannan keta dokar Allah ne keta dokar musulunci ne Abu Huraira ya sake ruwaitowa hadisi riwayar Imam Muslim hadisi na 6675 dan Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana yayi addu'a yace Allah ya tirsasa hancin wani bawan Allah Allah ya dade tirsasa hancin wannan bawan Allah sai da ya fada sau uku suka ce waye wannan ya Rasulullah manzo Allah yace wanda ya riski iyayensa lokacin girma ya same su amma dukan su ko kuma ɗaya daga cikin su amma yayi ta aikin banza ya shiga wuta bai musu da'a da zai shiga gidan aljanna ba shi akwai hadari mutum ya rayu da iyayensa bai kyautata musu ba ta inda zai samu ya shiga aljanna ana kawo mana fatowi da ainihin maganganu marasa daɗi dangane da alakar ƴaƴa da iyayensu na farko dai yanzu wani bai mai da ubansa abokin shawararsa ba duk abin da zai na arziki na kirki baya tuntuban iyayensa idan fili zai saya idan gida zai gina idan harkar kasuwanci zai yi idan aure zai yi idan wani mu'amala zai yi babansa kawai kamar hoto ne mahaifiyarsa kamar hoto ce yau ƴaƴa da yawa ba su fiye kirga iyayensu cikin mutane masu mutunci da za su nemi shawararsu ba amma abun mamaki iyayen nan su ne sababin kawo su duniya yanzu abin da yake faruwa da yawa-yawan matasa mutum zai tashi je yana neman yarinya da aure wallahi sai shekara biyu yana neman yarinya suna zance har ya je wajen iyayenta har ya je ya gaida ubanta har ya je ya yi wa uwarta isani amma shi nasa uban bai sani ba ka duba ba ya je ya gaida uban wata amma shi nasa uban bai gaya masa ba saboda me bai da kuɗi saboda me ko ya faɗa ko kar ya faɗa duk ɗaya ne saboda me ba a goyon bayan ra'ayinsa ba ra'ayinsa ake so ba akwai wanda yake hayar wani uban ma ubansa yana raye sai ya kiya ɗauko ubansa sai ya ɗauko wani uban ya kai shi ya ce shi ne ubansa a matsayin wanda zai nema masa aure wannan ya faru an mun fatawa an ce an kama wani ya yi hayar wani uba kuma ubansa yana raye me yasa ya ce da Allah ku rabu da shi kawai wallahi sai ayyanka sun maka duk wanda ya rashin mutunci wa ubansa wallahi ka shirya wallahi sai ayyanka sun maka in kwana za ka rinka yi a masallaci saboda sallau ne kai to ka tabbatar ka yankar wa kanka tikiti da ƴaƴanka za su ci mutuncinka in yanzu kana ganin girma wato kana da wani matsayin da baka ƴaƴanka ba su sasi maka ba girma zai kama ka sai ɗanka ya zo ya yanka ma wani abun bakin cikin da wallahi ba za ka iya bacci ba da haka ku kula da iyayenku ku mutunta iyayenku idan ka zo babu yara ƴan mata yanzu yarinya budurwa mace wallahi malam ba ta fiye irga uwarta daga cikin wanda za ta shawara da su ba sai ta yi alaka da samari matasa har ma ta ba da dama a zo ma gidansu uwarta ba ta sani ba ba sa neman shawarar iyayensu mata wajen zaben miji ba sa yi saboda uwarta ba ta kai ba wata an yi mata magana ce da Allah rabu da ita abinda ko boko ba ta yi ba ma'ana saboda uwarta ba ta yi boko ba 'yar ƙauye ne ita kuma yanzu ta yi boko ko ta yi digiri ko ta yi NCE baki san ba ke ce cikakkiyar mahaukaciya tunda ba ki kirga darajar uwar da ta haife ki kuma kina wulakanta uwar ki saboda wai ba ta yi boko ba da haka ba za ki nemi shawarar ta ba yin boko shine dalilin mutum ya yi hankali ko ya yi wayo yin boko kawai shine yake nuna cewa wani ya waye ya cancanta a nemi shawararsa wannan ba daidai ba ne to yaya suna neman aure ba tare da tuntuɓar iyayensu maza ko mata ba haka ƴan mata suna keɓanta da samari ba tare da sun tuntuɓi iyayensu ba sai yarinya ta gama soyayya saura kirista ba da kanta wa saurayinta sai daga baya sai a zo a ce ka je ka gaida babana kawai sai ka ga yaro ya zo yana shafa kansa ya saka hula bai samu sawa ba
ya zo yana gaishe ka bayan ya tafi sai ya ce ma ai me neman wance ce wai ashe har an bashi dama har ma ya ke banta da yar ka sa wajen 373 amma kai baka da labari ba ka sani baka da amfani wallahi duk uban da ya bari aka masa wannan a gidansa wallahi bai zama cikakken uba ba ya kamata ka taka mata birki idan akwai sauran tsumagiya da ya kamata a rinka zana ta wannan yarin ya kamata a zane ta saboda akwai reni a cikin wannan akwai rashin mutunci akwai rashin sani ya kamata yanzu ƴan mata saura kirinsu ba da kansu wani yaro ya kira ni a waya wata ran daga ko ingila ne ko ina ne da wata kasa mallan na shiga matsala me yasa me ka wallahi mallan sai ka taimaka nace me ya faru ka dai taimaka mallan nace kai bayani da Allah da kai bayani kana shirye wallahi mallan mun je mun yi aure ne da wata yarinya kuma gaskiya iyayen mu sani ba nace tab baban ka bai sani ba eh ita uwarta ta sani ubanta ya sani ce wallahi duk ba sani ba nace to ka shiga uku ka shiga uku mallan yanzu ya za a yi nace ani ban ma san me zan iya ba wace fata zan baka ba ka gama shiga uku kawai to abin da ya faru abin da ya faru uban ya kira yake bashi labari daga baya sai uban ya ce ban san wannan auren ba kuma ba ni da ra'ayi ni na biya ma kudin makaranta ni na sama maka admission ni na maka kaza dan haka ba da baki na ba ka je duk abin da zaka yi ka je kai kuma wannan yarinyar ka gaya mata ni ba surikinta bane sai gashi yarinya ita ma ta kira nace ni ma ba ruwa na kuma ba da ni ba yawa uban ku bai san da auren ku ba kun je kun yi kewaye waliyinki wai kawai wani student aka samu a daura mai babbar riga kawai je zauna mallan aka je ka daura waliyinki alhali annabi ce kada ai aure sai da sadaki da wali to irin wannan suna nan barkate ina wannan bayanin ne saboda yanzu kusan yayi ne ake yi yarinya da ta je kasar waje ina ga yawa musamman waɗanda suke tura ƴaƴansu suna karatu a kasar waje wallahi mallan yarinya da ta je tayi karatu tayi degree ta gama galiban ana samun aiki kasashen waje ana samun aiki da ka gama makaranta sai ka samu wani aiki ko na part time ko a wata ma'aikata ko wani abu sauran su da in awar suke aikin su kawai sai mutum ya je ya auna ya kama aiki ya auna ya ganin cewa zai iya kama gida kuma zai iya ciyar da mace kawai sai su je su kulla aure ba tare da sun tana da iyayensu ba saboda sun rena su ubanka ya biya maka kuɗin jirgi ubanka ya yi neman maka admission ubanka ya zo ya takura wa ƙannanka a gida su ki cin mai kyau su ki shan mai kyau ana tura ma kuɗin makaranta sannan ka gama kuma ba za ka ɗauki ra'ayinsa ba ba za ka nemi shawararsa ba alal aƙalli ba cewa aka yi ba za ka yi aure ba in ubanka ba ya so ba haka aka faɗa ba amma ina ga mahaifinka yana da mutuncin da ya kamata ka nemi izininsa ko da albarka ne in kai ɗan albarka ne ka nemi ya saka maka to wannan yana daga cikin wato rashin mutunta iyaye da rashin kimanta iyaye da rashin daraja iyaye musamman a irin wannan lokaci da ake yayin wannan rashin kirkin wani bawan Allah shi ma yarinyarsa ta budurci ya same ta kawai ta je ta kama hirar samari sai da ta yi zurfi ta yi nisa kawai sai ta je ta gaya wa uwarta cewa ga wani zai zo zai gaishe shi sai ya ce kamar yawa ne me ya faru a zai zo ya gaishe ka a me ake nufi a yi min bayani a ai mai neman ta ne sai ya ce uwar daman har kun bayar da ita daman har kun ba da dama ne wani ya keɓanta da ita daman ke ce za ki ce min mai neman ƴarki zai zo ya gaishe ni ashe daman waye ba shi dama ya keɓanta da ƴata waye ce ya buga mata waya waye ce kaza waye ba shi dama ina nan ina raye ban mutu ba kun binne ni a cikin rami yace to ba ni ba irin wannan abubuwan suna faruwa kurakurai ne kuke yi ya ku samari matasa ku ji tsoron Allah ku daina tsare ƴaƴan mutane a bakin titi kuna magana da su kuna wai soyayya kuna toyayya ne kuna kona kanku ne kawai ba soyayya ku duk dan kirki yana mutunta iyayensa duk yarinyar da kaga kana ta magana da ita ba ta ma magana iyaye ba ya nuna ma ba ta da tarbiyya ka ƙara gaba kawai wani an kira shi an zo an ce Alhaji na gaji a lafiya kalau wannan kaza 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 sauransu wallahi ga yarinyar ka ne suna dan tattauna har sun ma daidaita yace to har sun daidaita ko ce to ba laifi ce to a saurare ni
yace nagode a saurare inda ya zubar da shi sai da ya kwashi sama da watanni barkati bai kula shi ba to shine yaron yazo yana magana ya za a yi ya za a yi sai yace aje a ga ya masa aini ina da alƙawari di yaron da ya kuskura ya fara bugawa yata waya ban sani ba ba da izini na ba ya kira ta koye magana da ita ba da izini na ba da yadda na ba yace to ko ba zai aure yata ba shi yace ni ka'ida ta ce kuma haka za a kyale ni tunda dai kaya na ne kuma yata ne yaron yazo yana magana nace a a ai duk wanda ya kafa doka a gidansa ai kyale shi ake yi kai waye kai ka je ka tsare ta wallahi mallam itikafi ta zo nace to ashe haka kuke haduwa wajen itikafin kuna abin nan wallahi a itikafi ta zo naga ustazi yani nace to ashe daga zuwa kama ruwa ustazai kuna zuwa ban dakunan mata kenan kuna kewayawa gefe kenan haka maka Allah a kula da itikafin nan a kula da su da yawa sai ka ji wallahi a yi itikafi muka du a to me alaka masallacin mata a sama na maza a ƙasa ko masallacin mata a gefe na maza a gefe to ya akai aka hado kana kallo na da kai nake Allah ya gyara halin mu to wannan kenan da haka irin wannan matsaloli suke faruwa na saba iyaye to ya kamata a kiyaye wannan duk mashakil ne yanzu akwai wanda aka samu ya daki iyayensa wannan da kaina na gani da ido na mun je wani gidan kurkuku irin taimako da agaji ga waɗanda aka daure su ba da haƙi ba ko aka dora musu tara a taimaka musu a fitar da su ma'aikatan gidan kurkukun suka ce mallam wannan kakku fudda shi nace me ya faru ce kun ganshi da kakku fudda shi kai dai ka bari kai mallam kar dai ku fudda shi nace sai an mana bayani sai aka ce to uwar sai da ka uwarsa ce wallahi uwar sai wa shegen duka aka dauko shi aka wannan yanzu wannan ya kamata a cire shi a ai ya kamata a ta daure shi har iyado to ashe akwai ma masu dukan iyayen to ba dukan iyaye ba akwai wanda suke fadewa iyayensu duk wanda yana cikin rashin mutunci da ake a wannan zamani fade kamar ya fade in an ce fade da karfin tuwo mutun yaje ya sadu da wata mace da ana yi wa sauran mata a waje amma yau Allah ya kawo lokaci saboda fitsara saboda tsafi saboda bin bokaye da imani da matsiyata marasa tsoron Allah masu sifofi na ƴan wuta bokaye zo ya baka wani magani ya baka wani nakari ya ce wai sai ka je ka kwanta da mahaifiyarka saboda kana neman mulki ko kana neman sarauta ko kana neman kudi ko kana neman wani abu wallahi akwai wanda ya je danne mahaifiyarsa tana baba ni ne fa yace eh ke ne ni ne fa sai da ya sadu da ita wani kuma da aka bashi abin da yaje ya gwada ce kai na hakura wallahi gwandan mutun na talaka bazan je ba bai yi ba wancan ku da yake matsiyaci ne sai da yaje yayi kuma aka kama shi aka masa shegen duka kuma har yanzu yana cikin talauci to akwai wanda aka samu yayi wa uwar ciki shi kuma wannan wani irin labari ne wannan wace irin magana ne wannan wani irin abu ne wannan uwa haba ustaz haba malam ko tinkiyar gidanka ne da ta tara maka yaya ai ya kamata ka daga mata kafa ballantana uwar da ta haife ka wal iyadu billah Allah kare mu da karewarsa da kyautata wa iyayenku lallai wani abu ne da Allah ya umarni Allah ya ce wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah ku ji banu isra'ila aka faɗa amma sai ya ce wa bil walidaini ihsana banu isra'ila fa amma Allah ya ce wa bil walidaini ihsana Allah ya ce wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atu zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun a wata ayar wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a sai da ta cewa wa bil walidaini ihsana ba sai na fassara ba kawai Allah ya ce ku kyautata wa iyayenku qul ta'ala wa atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a shi ma sai ce wa bil walidaini ihsana a cikin suratul an'am wa wasaina al insana bi walidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkurri wa li walidayka ilayya al masir ko kuma wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma bayan da'a da biyayya da aka ce ka musu to amma kar kai musu da'a idan sun ce ka saba wa Allah
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا أو تآية حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي سيتي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين يعني Allah ya fifita bin iyaye da kyautata musu akan jihadi kamar yadda nayi muku bayani wani bawan Allah a hadisin Muawiya yazo yana cewa za shi jihadi daga baban shi yace yazo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ina neman shawaran manzo Allah astashiruhu fil jihadi manzo Allah yace alaka walida kana da uwa kana da tsohuwa tana raye yace na'am manzo Allah yace idhab fa akrimha jihadin ka koma ka girmama mahaifiyarka dan Allah dubo magana ta annabta me girmama mahaifiya yanzu guna gaishe ta kawai me girmama mahaifiya ya zauna mata hira ya ci yadda ita yi mata sutura ya taimaka mata ya faranta mata rai ya yi hira da ita ya gaya mata maganganu masu daɗi ya kyautata mata amma yau abin da yake damun ku da yawa daga cikin mutane kun fififita matan ku akan iyayen ku mata mutum zai je ya samu atamfa mai shegen tsada ya saiwa matarsa in tun ya kawo ta ce a je a can amma wallahi uwarsa ba zai iya sai mata atamfa mai tsada ba irin ta matarsa ko makamanciyarta a'a ita tun da tsohuwa ce sai a je a sai mata lalataccen abu kuma matan ma sun yadda da haka sun sani ku ku kun fififita matanku akan iyayenku mata da haka in ka kawo wani abu ma sai ta tambaya wa za ka kaiwa wani ya sayo atamfofi matansa biyu uku sai ya sayo oba ya ce kowa ta zaɓa kansu guda kaga wannan ya yi ƙoƙari duk Holland Holland ne sai sai wa ɗayar ita ma Holland wato ɗaya atamfar matansa guda uku ta huɗun ita ma Holland sai matan sai wata ta ce wannan tawaye ka san mata akwai sa ido sai ce wannan ta hajiya ce uwata kar ka manta fa sai da matansa suka gama zaba sannan yanzu zai kai wa mahaifinsa sai wannan mata ta ce eh hajiya ashe a tamfar da muke daurawa shi hajiya take ita hajiya take daurawa to ashe ka je ka raba mata kwana bau gane ba magana ko ashe a tamfar da muke sawa shi hajiya take sawa to tunda kanmu ɗaya da hajiya har za a sai mata a tamfa irin tamu ai ita ma sai ka je kai mata rabon kwana yace ke da ya daga hannu pa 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 ya ta buga yace uwatawa ya gama haskata yace kuma hada kayanki na sallame ki yanzu kada wanda ya tambaye ni hukuncin wannan marin a musulunci ka a tambaye ni dan ba daidai lokacin ba da wannan amsar bane a kyale mu kawai a haka mu wuce a haka ta sha tafi ta da ku gobe ma kya da karawa ba fa cewa nayi ai ba ni labari na bayar saboda ƴan sharri kada ji a juya ce ai ya ce ai ba da kaza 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 Mallam Al-Qasim in yazo ya ba ku fatawa akan wannan ya haska ta da gaske yace in ma wani abu ne ya faru daga baya ma je mu isa gifari kawai wannan ba daidai bane wani yace yana buga waya ku ji da kyau waya yake bugawa yana buga waya suna zance ko da mahaifiyarsa ne ko da ƴaƴansa ne mata saboda mace in ta samu wuri ta samu gindin zama rena mutum take yi sosai ku yi hakuri ku yi hakuri ku yi hakuri dan na ga wani mijin hajiya ta ce ya bata riya yayi haka ta ce wa ake buga waya da daddaren nan ya ce a wace irin iskar ake kira ya ce a han sa'a saga han subri wai an ji yana waya ne da mace ka san idan mace ta rena ka ko waya ka zo kana yi sai ta zo gefe ta ji da wa ake yi da wa ake yi wallahi bai kamata ka bar wannan a gidanka ba
wallahi bata da haƙƙi. To dan kasuwa ne ni bugo mun waya akai za a sai a warwaro da atamfa ba zan yi ba. Dan kasuwa ne yana sai da atamfa, wata ta hajiya ta bugo za ta sai atamfa ba zai dauka ba. Lecturer ne na jami'a ya bada assignment, wata daliba ta kira tana tambaya yaya case din kaza kaza kamar yadda waɗannan mutane ake buga musu. Do Allah laifi ne? Yaya mata za su ce wai namiji wai ba zai waya da mace ba? Ai zai yi dole ne larura ce yayi. Wallahi kawai malam yace ƴaƴana ne. Sai ta ce masa to ai sai ka je ka aure su. Wai ita mai kishi ne. Yace eh, yace to na sake ki. Zance ya kare. Ina fadin wannan ne saboda mata masu gazali, mata masu rashin kirki da suke fadin maganganu na rashin girmamawa, wai dan kishi, kishi hauka ne, kishi zai kace miki aure wallahi. Ba zai magana da ƴaƴansa ba. Wannan wani irin kishi ne wai baka isa ka kira ƴaƴanka mata ku zance ba. Wani irin kishi ne ba za ka kira uwarka ku yi magana ba. To sakacin da wasu maza suke yi a gidansu yasa suke bude kofa matansu su ci mutuncin iyayensu. Akaram kalla wani zuwa yi mahaifiyarsa ta ce ai mata kaza ai mata kaza, sai zo wajen matarsa. Da Allah ina neman ki ban shawara. Kin san wallahi Hajiya tana da problem wallahi. Ni matsala Hajiya na damuna, wai ta ce kaza ce kaza ce kaza, ta ce ai mata kaza ta ce ai mata kaza. Matar da yake ba ta da kiki ha sake mata kai kyale ta kai ka sa ai wannan zamanin in ka zuwa musu tsofaffin nan suna da matsala tsayawa za ka yi tsayin daka. Matarsa take ziga shi cewa wai ya suke wa uwarsa. Yanzu da wannan za ku rayu ku samu albarka a rayuwarku, kuna wulakanta iyayenku mata da wannan za ku samu albarka. To ka ji wannan jihadi ya zo, jihadi ya zo za shi ma wanda Allah ce akwai tsohuwa da ya ce to je ka girmama ta, shine jihadinka. A wata riwaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an zo masa aka ce inni uridu an aghzuwa ma'ak, ko inni uridu an aghzuwa, ina so zan je yaƙi. Faji'tuka astashiruka, sai na zo nake neman shawararka. Sai annabi ya ce alaka walida, kana da mahaifiya tsohuwa? Ya ce kwarai. Yace izhab falzamha, kaje ka lazimce ta ka kyautata mata. Fa innal jannata inda rijlaiha, lalle aljanna tana karkashin ainihin wato kafafuwanta. Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisin a cikin Shu'abul Iman, kuma hadisi ne sahihi. Wannan yana nuna mana ashe aljanna ma ba za ka shige ta ba sai ka lazimci iyayenka ka kyautata musu. Wallahi ƴan uwana akwai tsohuwar da tazo ta same ni mace ce mala dan Allah ka bani addu'ar da Allah zai karkato da ɗana ya dawo kaina. Na ce Hajiya yaya haka? Ta ce malam baya yi na, baya saurare na. Ta ce ɗana mai arziki ne, kuma wallahi malam ta gaya mun shi yana cikin manya-manyan attajirai masu kuɗi da arziki. Ta ce wallahi malam in na buga masa Hajiya me Hajiya, Hajiya aiki ya yi yawa Hajiya, Hajiya dan Allah ki daina takura mu Hajiya, ke baki san harkar da ake ciki ba? Ta ce baba na yi haƙuri ina son ganin ka ne, wallahi ba zan samu zuwa ba, dan yanzu daga nan ma zuwa wata guda ma ba za ki iya gani na ba Hajiya. Haka ya gaya uwarsa. Ta ce malam haka zan zauna ina cikin tagumi da baƙin ciki ina son ganin sa. Amma fa kullun sai ya kwana da matarsa, amma fa kullun mai bude masa gate sai ya gan shi, amma fa kullun yaransa na office ko na kasuwa sai sun gan shi. Ta ce malam saboda an ga muna da alfarma, ɗana mawadaci ne, gidana a cike yake da 'yan uwa dangi mabukata, wata ba ta da abinci, wata ba ta da kaza, wani ba yi da kaza, a zo a haɗu mun saboda ana gani uwar alhaji ne. Ta ce wallahi malam haka nake cin bashi in shiga kunya in ba da waɗannan bayin Allah in ce gashi nan shi yace a bayar, amma wallahi ba shi yace a bayar bane ba, to abin ya ishe ni ya ƙi bani baya bani. Daga ƙarshe sai yace min duk abin da nake so in je in samu matarsa in gaya mata. Dan haka uwar in ta tashi sai dai ta wanke rigarta ta je gurin matarsa ta yi gaisuwa. Ita tana zaune sai a ce Hajiya ce ta zo, a ce ta ku shigo da ita. Hajiya ya aka yi a da mun so nake in baba ya zo ki gaya masa, ki ga kaga ba ɗanka ne, amma yau ce masa take baba saboda yana da kuɗi, tana ce masa baba saboda yana da dama.
da haka sai ta tsuguna ta fadi bukatu matarsa ta rubuta idan yazo da daddare sai ta bashi da haka abinda zai bata sai dai ta hannun matarsa wannan gulakanci ne wannan tozar ta iyaye ne wannan cin mutuncin iyaye ne ana canja mata amma ba a canja uwa kuma masu irin wanga dabi'a wallahi alazimu ba su fashewa da dadi a rayuwarsu ku rike wannan gabace mai muhimmanci kwarai kwarai da gaske ƴan uwana musulmi daga cikin abubuwa da ake so mu yi wa iyayenmu mu kyautata musu in nace kyautatawa qur'ani ma yace kyautatawa ihsani ba a bude ba a ce sai kaza sai ka duk abin da zaka yi na kyautatawa iyayenka billahi alazimu ka musu kada a zage su kada a saba musu zagin iyaye da sabawa umarninsu yana cikin kaba'irul zunubi abdullahi dan amr dan as yace inna min akbaril kaba'ir an yal'ana ar-rajul walidai yana cikin mafi girman zunubai annabi ya fada mafi girman zunubi shine mutun ya tsine wa iyayensa aka ce ya rasulullah kaifa yal'anu ar-rajul walidai yaya mutun zai zagi iyayensa sai yace zage zage ka zagi uban wani shi ma ya zagi naka uban ka duba saboda mutuncin uba fa kar ka je ka zagi wani wanda in ka zage shi zai zagi naka uban kar kai haka idan ka zagi wani ya rama ya zagi ubanka ka zagi ubanka kar kai haka kwata kwata wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi kada ku saba wa iyayenku kada ku sa su cikin fushi bin su wajibi ne tilar ne sai dai in sun umarce ka da saban Allah kada a daka musu tsawa wala tanharhuma ba a yi wa iyaye tsawa ke hajiya kai baba ba na ce ba a daina ba a gidansu ba a yi wa iyaye wannan duk dan albarka yana musu kaulan karima ne magana mai tausasawa magana mai jin kai magana mai farantawa magabata na kware suna fada cewa yana daga cikin bin iyaye da kyautata musu tafiya idan zaka yi da babanka ka kauce gaban shi sai dai in zaka je ka dauke masa kaya ne ko dutse zaka cire masa amma yana cikin sabawa iyaye ka wuce gaban babanka yana bayan ka sai dai in a mota ne kake tuka shi ka duba yadda suke kulawa da iyayensu suke mutunta iyayensu ciyarwa ku daina barin iyayenku a cikin yunwa kana cikin wadata kana cikin riguna kana cikin huluna kana cikin takalma kana cikin motoci amma gidan ubanka baya ganuwa ubanka yana zama da sutura mara kyau ubanka ya je daurin aure baya ganuwa ubanka yana cikin yunwa da an ganshi yana cikin talauci wallahi tallahi kuskure wata rana wani abu da aka yi ya bani tausayi sai da zubar da hawaye kanin mahaifina ne ba mahaifina ba kanin mahaifina na dauki wata rigata na kai masa irin mai aiki din nan babban riga wallahi mutumin nan sai fashi da kuka yace ga nawa ƴaƴan da na haifa ba su bani ba amma ga dan dan uwana ya bani idan ya tashi zai je daurin aure ko zai je masallacin juma'a yana idan da sallah zai fara daga rigar nan yana cewa wani ne kamu wani ne kamu wani ne kamu riga da an saka ta aka bashi kwanci amma yana farin ciki su iyaye da tawa suna son iyaye ƴaƴansu su faranta musu rai su dauki riga su ba su suna alfahari da wannan rigar su je daurin aure da ita ya baza rigar nan ko bai yi magana ba a ga cewa dan dansa ya masa gata amma a cikin mu akwai wanda zai yi shekara bai saka riga ba shekara biyu amma wallahi ubansa bai da rigar da zai je juma'a yanzu wannan daidai ne mu tuna da abincin da muke ci mai kyau a gidajenmu da mu da matanmu da kasusuwan da muke karyawa mutuna da ƴaƴan iyayenmu a ƙauye kuna tsammanin ba hisabi
wallahi duk wanda yake da ubansa ko uwarsa a raye a cikin arzikin da ka samu da albashinka wallahi alazimu ka ware musu wani abu mai karfi da zaka taimaka musu amma ya laiti ya abin yake faruwa babu wani bawan Allah ya ce malam muna cikin masifa nace me ya faru yace malam a gidana matana na kama musu gida 100,000 kaza nake biyan haya na zo gidana a bani abinci an ce babu ruwa a bani abinci an ce ba markade me yasa ba ruwa wai ruwan famfo ya dauke wai kuma ba za su debo a rizabuwa ba irin tankin nan na cikin gida na kasa wai su ba za su ja ruwa ba su yi mai abinci wai an je injin markade mai markade ya tashi matan wannan zamanin kenan fa sai wanda Allah ya kubutar mai markade ya tashi dan haka tattasiri tumatir din ba za su daka a turmi ba ba za su jajjaga ba ba za ta kunna blender ta yi ba tunda ita yarga ta ce suka zubar da tattasiri tumatir suka ci indomi suka kwance su ya dawo gida ya ce ina abinci na aka ce ba ai abinci me ya faru wallahi mai injin markade ne ya tashi ya ce to shikenan babu damuwa washi gari ya je rufe store din sa na shinkafa da taliya da komai da komai ya je kasuwa ya siyo buhun masara ya kai wani inji yace inji mai wando yace a nika mun masaran nan ta niku sosai ko surfa ta karai a nike ta tas aka nika aka kawo ya dire ya siyo kwano ya kai inji yace a nika mun kukan nan ya tambaye ina ake sayar da daddawa da fa duk gidansa ba a cin daddawa je ya siyo daddawa ya kawo ya siyo gishiri ya aje ya nemo magi ya ce gashi nan kullun kwaya kaza ne na irga kwaya nawa ne ya ce ga abinci na kawo ya ce daga yau an daina cin shinkafa kuma an daina cin jarmiya ta tasiri da tumatir tunda ma yau an zo ba a samu ba za mu ci tuwa gidan nan insha Allah za mu tuna da rayuwar iyaye da kakanni malam mata ne 'yan birni sun saba da cin indomi da safe da karya kashi da safe da shan shayi mai madara da shan shayi kaza yace malam ka san me na tuna ce a ishe wallahi malam tunowa nayi tsohuwa ta uwata tana kauye idan zan je gaishe ta ko kwalta babu in naje a gidan kara take a gidan mu rijiyar da ubana ma anan ya tarar da wannan rijiyar afafake da itace uwata take jan ruwa itace akan rijiya uwata take jan ruwa a goga yace malam idan gero yayi aka kawo gidanmu haka take shanya gero sai ya bushe ta sussuka shi ta surfa da kanta ta dafa abinci da kanta tana gadara tana da da'a waje naje na taro ƴaƴan mutane na ajiye su uwata tana dora tukunyar ƙasa tana dafa abinci uwata tana sunfiyawa a rijiya tana jan ruwa uwata tana sussuka dawa da masara da kaikayi da wahala tana daka tana kaza in je kurin a ƙarshen wata ko nawo in je in gaishe ta in kai mata magi in kai mata kaza in kai mata kaza tana murna yanzu na zo na tara wasu ƴaƴan mata ga sunan na ajiye su suna koshi sun fi ni koshi dan yawanci matan mu sun fi mu koshi yawanci matar ka zaka ganta jajawar da haskanta yanda kaga tumatir haka zaka kai ko kana nan ka kode furfura ya bugar da kai saboda ta ci ta koshi hankalinta a kwance yace malam ban ga dalilin da zan zo ina biyan kuɗin gida 500,000 miliyan 1 ina cafane ina kaza uwata tana wahala ba nace to wallahi yanda ake rayuwa a ƙauye nan a ci tuwo miyar kuka ni ma a gidan nan haka za a dallallaba a zo a yi kuka matan nan suke ce ai ba damuwa tunda akwai matsalar tattasai da tumatir akwai kuka a ina kawo ta yace a ci tuwo kuma ni ma haka nake zama yace a zuba mun tuwon nan na da kafa da ni da ƴaƴan da kuwa nace ku zo mu ci yanzu dan Allah wannan bai yi tunani ba ba cewa nayi na goyi bayan abin da yayi ba amma comparison din hada abin da yayi yace ya zan bar uwata tana jan ruwa a rijiya ya zan bar uwata tana dora abinci da tuwon kasa da tukunyar kasa ya zan bar kaza sannan in zo kuma nan wata tana ce mun wai bata jajjaga tattasai da tumatir ba wai ba abinci ku gyara ku rinka yi wa iyayenku addu'a
واغفر لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا كسكوري ني متي يزوي ادعو يروكي الله بي روكي الله يا يافي ايايان سبا idan kuma suna raye kuskure ne mutum yayi addu'a bai ce Allah ka ji kan iyayena ka sa cika da imani ba idza matal amalu ay ibnu al insanu ko ibnu adam in qata'a anhu amaluhu illa min thalatha aike mutum gabaki daya ya kare in ya mutu sai abuwa guda uku illa min sadaqatin jariya sadaka mai gudana mutum ya tona rijiya mutum ya gina makaranta mutum ya gina masallaci mutum ya dauki nauyin mutum ya dauki nauyin sai je karatu ya ilimi yana da'awa ko ya ilimi yana taimakon mutane wannan sadaka ne jariya aw ilmin yantafa'u bi yuntafa'u bi ko wani ilimi da mutum ya karantar akai ta amfanuwa da shi wannan ladan sa baya yankewa aw waladin salihin yad'u la ko kuma wani salihin bawa da mai masa addu'a hadisin imam muslim hadisi na 1631 manzo Allah yace da na kware mai addu'a wa iyaye to in kana so ka zama dan kware to rinka yi babanka addu'a kar wani ya zo ya wata addu'a da yake da ita bai kira iyaye sai masa addu'a ba kada wani ya je wata umra bai wa ubansa addu'a ba kar wani ya je wani aikin hajji bai wa ubansa addu'a ba kar wani ya tashi cikin dare yana addu'a bai ya manta da ubansa ko mahaifiyarsa addu'a ba wannan yana cikin saba wa iyaye kin yi musu addu'a saukaka musu sauti yayin da ake musu magana sannan kuma a kula da uwa sosai dan uwa tana da haƙƙi sosai kamar yadda riwaya ta zo sahihiya a riwayar Imam Muslim hadisi na 2548 a cikin sahih Muslim an tambaya cewa wani ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira yace wani ne ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yace man haqqun nasi bi husni sahabati wane ne ya fi cancanta an kyauta zamantakewa da shi ya rasulullah manzo Allah yace ummuka sannan sai yace summa man sai yace summa ummu sannan sai wa sai yace summa ummu sannan sai waye yace summa abuka sannan sai babanka ko a watar summa abaka summa adnaka adnaka sai babanka malamai suka ce sai da aka irga uwa sau nawa sau uku kafin a ambaci uba me yasa saboda nauyin hakkin uwa ku duba wahalar daukan ciki ku duba wahalar renan ciki yanzu ko wannan waye ce aka bani ita aka ce in ta rike ta daga nan har zuwa asubahi fa akwai fa damuwa akwai matsala to ku duba uwa fa zuwa fa take take rike da wata da watanni wata tara a cikin cikinta idan kana so ka gane wahalar da iyaye suke da Allah gobe ka je a daura maka bulo inci 4 anan nan cikinka ka dan zagaye sokoto da shi ka dawo ka zo ka ba mu labari wallahi wahalar da suke sha yafi bulo inci 4 nauyin da suke sha zama da kyar tashi da kyar ga maza ba daga kafa in mace tana da ciki baya daga kafa akanta abin da ya shafi alakar aure baya daga kafa dan ta makara bata bashi abinci da wuri ba baya daga kafa dan bata kawo masa abu da wuri ba baya mata uzurin cewa tana da ciki da yawan maza ba sa bawa mata uzuri saboda suna da juna biyu wanda wannan ba daidai bane wannan kuskure ne Allah yana karban addu'ar iyaye musamman uwa in tayi maka addu'a mummuna Allah yana karba ha kuma in ta maka kyakkyawa Allah yana karba Imam al-Bukhari a cikin al-Adabul Mufrad ya kawo hadisi cewa ku ji tsoron addu'ar iyaye ta alkhairi ko sharri ko kuma ku iyaye ku daina yi wa addu'ar ƴaƴanku munanan addu'a saboda Allah yana gaggawan karban addu'ar iyaye ta alkhairi ko sharri akwai kisa da Imam al-Bukhari ya kawo ta kisa Juraij wani bawan Allah ne a Banu Isra'ila mai bauta mahaifiyarsa ta je kiransa tare yana sallah ya daga hannu yana cikin sallah ce ya rabbi ummi wa salati bai iya amsa mata ba ta gama jira ta tafi ta sake dawo a can cikin daji yake ibada shi kawai bai da aiki sai sallah ta sake dawo aka ci rashin sa'a kuma Juraij yana sallah ta ce Juraij yace ya rabbi ummi wa salati ya ubangiji sallah ta ga kuma uwata Juraij ya mutunta uwarsa ta sake tafiya ya sake dawowa wata rana ai ya sake tafiya ta sake dawo ya sake tafiya ya dawo ya tarar da ta tafi kai ta dawo ta tarar da shi yana sallah har yanzu karo na uku Juraij Juraij fi salla yace ya rabbi ummi wa salati bai iya yinka sallar ba saboda sallah yake yi kawai sai ta ce tai masa mummunan addu'a ta ce ya ubangiji wannan yaron da yake wannan kada ka dauki ransa sai ka sa ya ci karo yayi karan batta da karuwa kawai ta juya ta tafi Allahu Akbar
ana nan ana cikin wannan yanayi Allah da iko irin nasa shikenan sai jureju wata rana aka zo da wata mata yaya aka yi an yi mata ciki waye muke ciki tace ai wannan mutumin ne da yake sallah jureju aka da ko jureju aka kawo shi gaban mutane za a tozarta shi amma Allah mai iko da ya so ya kare mutuncin sa da kimarsa da darajarsa da matsayinsa sai ya amsa addu'ar uwar sannan kuma ya kubutar da shi ku duba fa sallah yake umurta mawa uwarsa ta yi masa addu'a mara kyau amma sai da Allah ya karbi addu'ar uwar duk da sallah yake yi kubutar da shi da aka zo aka tsayar da wannan mata yace to a bashi dama hadisin yana nan bayani da ke saboda lokaci yace a bashi dama zai magana yarinya kan har ta haihu dan waye tace dan jureji ne yace to shi zai yi magana da jaririn jaririn zai faɗi waye ubansa ya bugi cikin jaririn yace ya babus man abuk ya babus babu shi saboda kamamman mutum ne da an yi niyyar a tozarta shi amma dubi duk kamewansa da sallarsa da uwarsa ta yi masa mummunan addu'a yanzu bai ci karo da karuwan ba ba ya ganta ba ba a hannunta ya tambaya ba yace waye ubanka ba dole sai da ya ganta ba me sallah yau gashi yazo yana magana da karuwa ko ya ga karuwa ku ji tsoron munanan addu'a ga iyayen ku abinda zan rufi a kansa daga karshe babban dalilin da yasa na dauki wannan muhadara a takeice a gurguje shine abubuwa kamar haka magana ta gaskiya muna da rauni akan kulawa da iyayenmu sama da ƙasa mu kyautata musu mu faranta musu mu biya musu bukatunsu yanzu akwai mutumin da aka ce wallahi mallam a shekara matarsa ba san iya adadin umarar da take zuwa ba ba ita kadai ba da ita da kannanta da yan uwanta da kaza ku yi hakuri arziki ne Allah bayar kuma mu ba mu ce mutum ya taimaki matarsa kar ya taimaki matarsa Uwarsa aka ce ai tun wata umara da ya taba kaita shekaru barkatai tana so tana baba a kai ne ne addu'a wallahi matarsa ita take tattara fasunan ta kai aje ai biza amma wallahi bai zai kai uwarsa ba an yi magana to yi tsofaffin nan ya za ka dauki tsohuwa ta je kai ta wahala kaza kaza mallam ka dauke ta da mai aikin ta da mai kula da ita in kai dan halal ne ba sa yi mutum zai kare yawon duniyar nan da matarsa da ƴaƴansa ba Ingila ba ba Canada ba ba America ba ba Gabon ba ba kaza ba ba kaza ba amma uwarsa wallahi daidai da umra da zai kaita ta azumi ta samu ladan addu'a ya kaita tunda kana da wadata ka dauke ta da mai aikin ta da mai kulawa da ita mara ita ma ai mata visa ta bida ita amma bai zai kaita ba amma zai dauki matarsa da mai aiki saboda tana da goyo a biya wa jaririn a biya wa kaza amma bai zai biya iyayensa ba akwai mutanen da suke dauka ba wallahi ta yara masu tsarin kwanci ake diban su a tabar da su kaga an cika su da jirgi amma wallahi uban sa yana can bai kai shi ba kudin ka na banza shirme kuma ƴaƴanka suna kallon ka kai ma za ka zo ka tsufa dan kai gulakanta ka itozanta ka saboda baka mutunta ubanka ba abu na biyu shehunan malamai kuma afuwa dukkanmu mun sani cewa yau idan mutum 20 ne 30 ne 40 ne a gidansu mahaifin ku nan shi kadai yake daukar nauyin ku ya biya maka primary ya biya maka nursery ya biya maka university ya biya maka kudin makaranta ya maka dinkin sallah ya maka dinkin kaza ya maka kaza ya kai ka asibiti ya gama wahala kai ka wuce kanin ka yazo baban ka ya biya masa shi ma ya wuce kan waka ta zo a biya mata jami'a ta gama ai mata aure a ci gaba da taimaka mata ai kaza kuku 15 20 30 uban ku nan shi kadai shi ya dauki nauyin ku aina ya samu kudin Allahu a'lam wataƙila yar kasuwar da yake yi wataƙila aikin da yake duba rufin asiri kai kadai ka dauki nauyin kai kadai ka dauki nauyin ƴaƴanka ka taimaka musu su 15 ka san daga ƙarshe idan mutum ya zo tsufa ya kama shi ciwon suga ya kama shi hawan jini ya kama shi ya koma gida ya ritaya ko kasuwar ta ƙare ya dawo gida ka je ka ga ɗakin da yake kwanciya ka je ka ga ɗakin ƴaƴan da ya biya musu university ka je ka ga gidan matansu to ba ma wannan ba yanzu ƴaƴa ba sa iya daukan ƴaƴa nauyin iyayensu in sun tsufa
sai da karo-karo shi kadai ya dauki nauyin kuku 15 amma yanzu an zo wai an zo ana wani case jama'a wannan yaya ne a gida kenan wai wannan masu mutunci ne jama'a gaskiya mucin an kira mucin general mucin da mata aure wancan tana daukan miliyoniya kaza ta aure miliyoniya kaza wannan yana aiki a babban banki kaza wannan yana babban dan kasuwa ne jama'a yanzu ya zo mu kare da matsalar alaji tun daga ciwon shuga ya kama shi baya iya cin abinci da kudin maganin alaji da abincin da zai ci da kaza din alaji da wayewaye din alaji da kaza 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 an zo ana lissafa cikin bacin rai wai an yi list wai ana so za a taimaki alaji to kai gaskiya duk wata za ka rinka bada 5,000 kai kuma gaskiya 3,500 za ke kuma hajiya za ki rinka bada kaza kai kuma kaza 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 kai kuma kaza kaza wani an ce ba 5,000 wallahi ba zan ba 5,000 ba kai ma za ka bada 1,000 kaza malam yara suke taruwa su yi taro karo ba sa iya daukar nauyin ubansu kwaya daya saboda Allah ya jarabe shi da ciwon suga Allah ya jarabe shi da ciwon kafa Allah ya jarabe shi da ciwon zuciya Allah ya jarabe shi da ciwon kaza kuku 15 ba kwa iya daukar nauyin ubanku amma shi kuma shi kadai ya dauki nauyin kuku 15 ya taimaka muku daga karshe sai ka ga mace kwaya daya a gidan ita za ta iya jurewa wani wallahi da ya bada na wata uku sai daina yi da ya bada na wata uku ya daina bayarwa ku ji tsoron Allah ku taimaka wa iyayenku ku rufa wa iyayenku asiri wata baiwar Allah mata ce ta aure tace malam tunda na aure mai inuwa nace ni ma babana sai ya samu inuwan nan tace na rushe masa ɗakin sa na gyara masa na yi masa tile na sa carpet baya iya cin tuwo irin wanda aka saba da abinci ciwon suga na sai masa alkama na daukan masa mai aiki tana masa aiki ina biyan ta 10,000 duk wata kuma duk wata ni nake zuwa in turo a cikin account din kanwata in ce aje kasuwa a sayo mai ina yayyanta ba sa bayarwa ina kaza dinta ba sa bayarwa malam in aka ga yama ta asa rashin kirki da mutane suke yi a janibin ainihin wato iyayensu wallahi abun ba a ce komai wani mutum ya zo ya same ni a masallaci mataran yace malam dan Allah ina neman ka taimaka min da addu'a nace me faru yace ya ana ne suka kore ni a gidana nace alaji kaman yaya yace wallahi ayana ne suka hadu suka ce in tattara kayana in fita in bar musu gida yace mutuwa nayi suka ce baka mutu ba amma Allah shi ka bar gidan nan kun san me ya faru yayi wa uwarsu ne kishiya da aka uwarsu ta zuga su tace haka za ku zo da an zo a wulakan tali a cozo tali eh haka ne wallahi ba zai taba kaza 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 ta fashe musu da kuka ubanku ya wulakanta ni ubanku ya je ya auro yarinya ubanku ya je ya auro tsawar sa'ar Fatima sa'ar wacece zai wulakanta ni kawai mana yaran suke suka ce wai me wai me faru ne ya tattara bar gidan kawai ya je da shi da amaryar su je su kama gida wallahi tallahi haka suka gaya masa yace kuma wallahi malam sun zagaya a sifi na sun dauke takardun gidan notice suka bani wani ma bugo masa waya yayi yace kafin na dawo ka tattare kayanka malam lokaci yayi wani dattijo bai da lafiya ciwo ya kama shi ku ta hakuri ku ji wannan bagin cikin ku ji wannan rashin mutuncin malam mutum ne ya tara arziki ba kudu ba arewa ba sama ba ƙasa ruwa ya dake shi ya je cirani ya tara kudi ya tara arziki yayi kaza yayi kaza tohon mai arziki mai kudi daga ƙarshen rayuwarsa Allah ya jarabe shi da ciwo kuma ya jarabe shi da sharin yaya yana ta yawo ƙasashen waje ciwo ya ki warkewa in zai tafi can miliyan kaza ya dauki wannan miliyan kaza ya ki warkewa ka san me ya faru yaran ne suka yi meeting jama'a kamata a duba wannan lamari da alaji yake ciki ciwo ne Allah ne yake kaddara ciwo wannan ciwon gaskiya kowa ma ya riga ya sani you know ba na warkewa bane you know or ba zai warke ba gaskiya amma abubuwan da ake ciki mu gaskiya ba mu gane ba yanzu tafiyar sa can ya kashe miliyan 15 yanzu zai dade komawa asibitin kaza kuma za a kashe gitin 7.5 million you know so gaskiya abinda muke realizing at last alaji zai zo kafin ya mutu abinda suke realizing at last abinda suke realizing at last alaji zai cinye musu kudin gadan su ya mutu bai warke ba dan haka a hana alhaji zuwa asibiti malam abinda yayan zamani suke kenan shi yasa na faɗa na maimaita nace duk mutumin da ya tara kudi bai ci kudin sa ya more ba yayi aikin banza
na rantsi da Allah in ka samu kudi ka ci nama ka ci kaza ka more wallahi ka saka riga ta gaske ka hawo mota ta gaske kai na ka uban nawa ya bar maka kai uban ka nawa ya bar maka dan me zaka zo ka kare rayuwarka kana tara yayan wannan zamanin kudi baka koya musu addini ba wani yace wai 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 ai malam tunda naji wannan wa'azin ai in na tashi sha'awar kaza zuwa nake wajen mai kaza kai yanko mun ta 10,000 ce eh yace hada mun ta 5,000 a gefe wannan ta 5,000 ba ta yi yace idan nazo sai in zuba kazan nan a gaba yace wata wallahi malam a durkushe nake barinta a haka din ne da take in kai a gatta ina ya ga yace sai na cinye ta tat yace in cina more in ci kudi na more yace haka kawai yanzu in bar su in mutu su zo su auro jajayen mata ko addu'a ba za su yi mu da komai kai ka zo kana tara wani kudi wai yara kaza ka dan bar musu dan abin da la ya takaffafuna nasu bayan mutuwarka amma a zo a hana ka aikin alheri a hana kaza ka zo zaka yi aikin alheri zaka gina masallaci oh sai mun duba mun gani saboda lamarin alhaji gaskiya bai kamata ba yawan kashi kudin nan masallaci ne zai ba wa fili fa yayansa sun yi mitin sun hana wasun je sun ce jama'a duk wanda alhaji ya baci kudi taimako wallahi ya baci banza saboda alhaji ya samu tabuwar kai wai alhaji in ya dauki kudi ya bayar ya samu tabuwar kai ne kar a karbi taimako duk wanda ya baci fili ya baci a banza in ya baci gida ya baci a banza abinda iyaye suke wa iyaye kenan ka tara kudi ƴaƴanka su hana ka cin kudin ka tara kudi ƴaƴanka su hana ka gina masallaci ka tara kudi ƴaƴanka su hana ka zuwa asibiti sai ka san yadda zaka yi abinda na faɗa ne dai Allah shi ba mu lada wannan ne na kuskure ko tantama na ce Allah ya mana afuwa Allah ya sa mu cika da imani wa bi hadzal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masha Allah tabarakallah mallam abdullah Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya amfanar da mu da abinda muka ji waɗannan darussa da ya ba mu na tarihi na labarurka wanda ya na experience da ya samu ina fatan Allah ta'ala ya samu amfana da waɗannan abubuwa waɗanda suke waɗannan abubuwan Allah ya sa sanadiyar haka su daina waɗanda kuma suke yi Allah ya sa sanadiyar haka su ƙara kyautata ma iyayensu sannan waɗanda suka tara kuma Allah ya sa su iya morar wannan abin da suka tara duniya da lahira Allah ya saka da alkhairi mallam Abdullahi Allah ya ƙara wa rayuwa albarka kuma Allah ta'ala ya ƙara wa iliminka albarka Allah ya ja rayuwa mai tsawo wacce za a ci gaba da amfanar da al'umma mun ci lokaci da yawa akwai ta'aliki afwan muna cikin mallam Abdullahi na cikin gabatar da muhadara sai muka yi bakon ɗaya daga cikin matasan malamai a wannan jaha da ma wannan ƙasa baki ɗaya shine mallam Bashir dan fili ina dankara ba da zuwa wannan wuri dama wanda zai yi ta'aliki shine kamar da kuka ji mallam Ibrahim Mabera to amma Allah bai kaddari ya zo ba wala Allah saboda wani uzuri to amma wanda dama zai wakilce shi in bai zo ba shine Dr. Jabir Sani Mai Hula da haka yanzu an ba Dr. Jabir Sani Mai Hula yan mintoci wanda zai dan yi ta'aliki akan wannan muhadara falle tafaddal mashkura Yeah.